Za ku saurari waƙa daga bakin Anassko Yaro, doko na yin waƙa Malam Aliyu Tunga. Domin neman ƙarin bayani ko kira namba kamar haka: 081 45 27 87 21. A sha saurari lafiya. Aiki bai kare ba, baba sai ɗan baba, kauran gwandu kai ne, yau kai ne zaɓin mu. Aiki bai kare ba, baba sai ɗan baba, kauran gwandu kai ne, yau kai ne zaɓin mu. Waiwaye adon tafiya, aiki sai dai gayya, kauran gwandu kai ne, yau kai ne gwamnan mu, kai ne jagoran mu. Kaura ka gyara gida, kaura ka gyara waje, rabbi Allah ya kare ka, fatan alkhairi ne a dukkan masoyanka, kaura ne zaɓin mu. Aiki bai kare ba, baba sai ɗan baba, kauran gwandu kai ne, yau kai ne zaɓin mu. Allah sarki rabba, kai ne mai rayawa, kai ne mai gyarawa, Allah ni na roƙa, darajar manzo nawa, Allah ka ba kaura, 2 times kaura, 4 ga 4 kaura, kayo aiki a cikin ɗaya, taimako kake yi ba gagawa, tana sai kauran kaura. Aiki bai kare ba, baba sai ɗan baba, kauran gwandu kai ne, yau kai ne zaɓin mu. Salati na roƙa, gun manzo na babba, alihi da sahabinsa, Allah kare kaura, da dukkan iyalinsa, har ma da mahaifansa, darajar manzo naka, hasani mai yin waka, Allah ka saka ni tafarkinsa, Allah ni na roƙa, sarki ni na roƙa, sarki na rabba. Aiki bai kare ba, baba sai ɗan baba, kauran gwandu kai ne, yau kai ne zaɓin mu. Kun ji aikin gwamnan mu, titina yau ya gyara, rawun ma ya gyara, sololi ma ya sa, kaura ya gyara gari, kaura ya gyara jama'a, albashi an gyara, sakatariya an gyara, asibitoci an gyara, makarantu an gyara, sanu jagoran gwamna, mu ɗan mun gode.